Oh, wato abin wariyar launin fata ne kenan. Wato dan gidan Malam Shehu shine matsiyaci. Dan gidan mai kuɗi shine mutum kenan. Ka dallacen yi min shiru. Wallahi in ba miliyan 100 ba ko miliyan 20 ba zan sake ka ba. A GRA kwatas muka kamo ka fa ba talakawa kwatas ba. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi. Wai yalla bai da Allah bai ba ku da wani abinci ni bai wallahi yanzu yunwa nake ji. Abinci da kuka ban da zuga baki ɗaya ban yi bismillah ba gaba ɗaya na ji ya zube akan titi. Kuka kidnapping ɗinka muka saboda ka ce baban ka ɓarawan gwamnati ne. Shi isa muka kidnapping ɗinka. Shi isa yanzu muka gane in za mu kidnapping mu kwaso 'ya'yan masu kuɗi. Oh, wato abin wariyar launin fata ne kenan. Wato dan gidan Malam Shehu shine matsiyaci. Dan gidan mai kuɗi shine mutum kenan. Ka dallacen yi min shiru. Wallahi in ba miliyan 100 ba ko miliyan 20 ba zan sake ka ba. A GRA kwatas muka kamo ka fa ba talakawa kwatas ba. Haka ne akwai Allah yi. Amma ni ya gani da talakawa da masu kuɗi na da something everybody my people daga Allah suke. Nisa an ka ne. Kun tike ma nan dan huraren hancin. To shikenan sai a wani wayan kira baba na waya zo an she ni. Da wannan banzan gurin naku. Duk jeji ne a gurin. Tafe. Kai kalle ni sama da ƙasa. Fari nake ba baki nake ba. Ƙarya ne ka ɗauko ƙaramar waya keypad. Ka ce wai in kira mahaifina a waya sai da kai bani zan ka daɗe waya kaman iPhone 13 Pro Max ne kawai. Daɗin abun mu ba matsiyata bane ba. Wannan kuma kuka ji. Wai shege nake yi da mai zina. Yawwa ko kai fa. Ko banzan na zana da ta tsawon. Wani yi sarfi. Nan wajen wai wajen wasa kamar da ko wajen Kana mun bakin cikin lakin din da zan samu kenan. Yawa. Who is calling me? Good morning, ma. How are you? Ashe wawana ne. Fai. Dan banza ashe yana na kira a waya. Da baba na cikin class ina ga ma kidnapping dina akai. Kidnapping? Ina nace bari kira ka. La ila musalli ila. To amma dan uwa da aka yi kidnapping ɗinka kana cin abinci? Ina cin abinci ina koshi hani'an yanzu nan ma na gyatsa. Yanzu za a samu kuɗin fansa a wajen ku? To amma da ji yana maganar fa ana bashi abinci da nama fa. Ai tunda kuna ci da shi karka da mu yan kidnapping. Ka bari ni ma yanzu zan kawo kaina ka bani adireshin inda kuke in ya so kaga ka haɗa mutum biyu ka ci gaba da ci da mu. A'a gaskiya ba ka zo ba ka gane ba ka zo kaga abincin da za a bani ni kadai in ka zo mu bi za a rinka ba kaga mun bakin ciki ka toshe min wani abu. Lallai ma wannan. To kai me yana ka a ciki? In an bani naka ba zai ragu ba. Tunda na lura kai dan gidan matsiyata ne ba da ni fitsarin harbe ma ka tarya. Rike min wannan. Oh shit. Wai ga wanda ga rike wai zai fitsari ya harbe ni. Ni barin harbe ma ka tarya don uwarka. Inna fatana laka mubina. Dan hege abu daga roba ce. Wallahi ban daga roba ce. Kai. Auren uwarka. Kai da ban daga taka ta roba ta kake cewa kai ki da nafi ne za ka harbe ni? To ni yanzu zan yi kidnapping ɗinka na gaskiya. In ba bandaga a jikina, in ba boka a jikina akwai dutse a kusa. Ga dutse. Na rantsa da Allah ka motsa na fasa ba kai. Ni yanzu zan baka waya. In yaso sai ka sa lambar waya, sai ka kira wani ya kawo kuɗin fansarka. Kana motsa na fasa ba kai. Ku kasance da YouTube channel ɗinmu mai suna Baban Tinkiya domin nishaɗi.